الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحسننا بها والمنتمين إلينا من جور الجاعلين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفقة السائلين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان الطغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطائلين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin wannan rana ta Asabar 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 1446, yayi daidai da 8 ga watan March shekara ta 2025 miladi Isa alaihi salam. Idan ba manta ba, muna nan muna karatu na Alƙur'ani mai girma da bayani gwargwado abin da ya sauwaka na ma'anoninsa cikin wannan sura da suratul an'am. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ya dacar da mu. Allahumma bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Allah subhanahu wataala a wannan ayan, kamar yadda muka karanta a baya, mutanen Makka, Qurayshawa, mushrikan Makka sun kira, sun yi kuwa, sun ce wallahi wa qasamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun da yuminun nabiya. Sun rantse da Allah iya rantsuwar cewa in an kawo musu wata aya, wani abu da yake nuna hujja yanke na manzancin sayyiduna rasulullahi, za su bi shi kai tsaye babu kokonto. Sai Allah subhanahu wataala anan ya bada mana halin su. Wa idza ja'atuhum ayatun, idan sun samu wani dalili, wani hujja, wata mu'jiza, wata bayyananniyar dalili wacce ta nuna manzancin manzon Allah, to anan aya abin da ake nufi da ita kenan. Idan sun ganta ta bayyana musu qarara, qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, sai su ce wallahi ba da mu ba da gaskiya ba, hadda haka sai an ba mu irin abin da aka bayo annabawan Allah a baya. Sai aka gaya mu, Allah ya ce to kaman faɗa musu ya rasulullah, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ke zaɓi, shi ya ga dama yake iza annabtansa ko manzancinsa inda ya ga dama, ba mutane ne ke cewa wallahi ba mu yadda da manzancin wani ba, mu ma sai dai a bamu namu. A'a, Allah ne ya ja'alu risalatahu Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Sayusibul ladina ajramu, wannan mujriman masu saɓan Allah nan, kafiran nan, mushrikan nan, to wani bala'i zai same su, sagarun na ƙasƙanci. Mutumin da ke sama zai samu ƙasƙanci da wulakanci da tozarci
wanda bai cancanci darajar shi ba da a ce ya bi addinin Allah, da a ce ya riƙe girmansa, ya riƙe matsayinsa, ya bi Allah, ya bi manzan Allah. To sagharun inda rabbihim anan duniya kenan, wa azabun shadidun, da matsanancin azaba zai samu shi kuma wannan gobe a lahira ne, bima kanu yamkurun, sakamakon abin da suka kasance suna makirci wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan wannan ayan a Qatadatu ya ce, wato mutanen Abu Jahal ne ya zai ce, kai Banu Hashim fa sun yi mana jayayya da yawa, wai suna ja da mu a cikin matsayi da ɗaukaka, mu muke da daraja da ɗaukaka a dangin Qurayshawa ba kaman mu, in ji Abu Jahal. Amma kuma yau ga wanda daga cikin ya zo ya ce shi ma manzo ne, wai shi ma annabi ne. To wallahi ba za mu yi imani da shi ba, mu ma sai dai in mu ma an ba mu namu annabin. Mu ma a sa'an za mu ji shi annabi ne a gidansu, mu ma a gidanmu a ba mu wani annabi. Sai Allah ya ba su amsa ya ce, kaji ko sun ga hujjoji sun yanke kaɗa'i, sun nuna manzancin manzan Allah a bayyane, sai suka ce kuma su yanzu ba za su imani ba sai an ba su kwatankwacin abin da aka ba manzan Allah. To faɗa musu, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi ke so yake zaɓi ya iji annabcinsa yanda ya so. A wata ayan Allah ya ce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaftaru ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce ubangijinka Allah madaukakin sarki shine yake zaɓe kuma yakhluqu yake halitta wa yaftaru yake zaɓa a cikin halittun nashi. Ya zaɓi manzanni a ƙasa da su, ya zaɓi annabawa da ba manzanni ba a ƙasa da su, ya zaɓi auliya'u, shuhada'u, salihun, mu'minun, duka ya zaɓe su muslimun. Zaɓi ne duka wannan na Allah subhanahu wa ta'ala, yakhluqu ma yasha'u wa yaftaru ma kana lahumul khayra. Zaɓi ba na wani bane, ba wanda ya ce a mu annabcin nan muna so ya kasance a gida kaza ne, ko a dangi kaza ne, ko a gari kaza ne. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke zaɓi. Shi ne wannan aya sai ta sauka ta rubuta maganan a Abu Jahal. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen ayan ya faɗa, ya ce azaba matsananci zai same su bima kanu yamkuruna, na makircin da suke wa manzon Allah, wanda makircin nan an faɗa mana kala kalansa. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ce kalolin makircin da suke wa manzon Allah shine liyuthbituka, tabbatar da kai, yani su hana ka addininka, wai ko da ka bar addininka ka zauna a'a, yusbituka in sun kasa ka yusbituka aw yaqtuluka, in ka ki bari su kashe ka, in ka ki hakan bai yi ba, wai ya billah ba za su iya kisan ba, amma in hakan suka ga bai yi ba, yukhrijuka, su kore ka, su fitar da kai daga garinka. To wannan kan idan suka kalla sai su ce sun yi wannan, amma ba yi suka yi ba, shi ma Allah ne ya yi. Shi ma fitan da manzon Allah ya yi, ya fita ne da izinin Allah, ba don sun gagara ba. Allah ne ya so wata hikima na addinin musulunci ya yaɗu da sauri, sai ce manzon Allah nan inda ka zo na musuluncin a samu ƙunci, aka samu ƙuncin ya tsanani, to je Madina sai kuma daular musulunci, sai musulunci ya faɗi, sai a zo a ci har nan garin, sai ya zama duka garuruwan musulunci cikin sauƙi. Abin da ko ya faru kenan. Kuma wannan da hikimominsa da yawa, sai ga mutanen wani gari kun fitar da ɗan garinku ya tafi can, so sun karɓe shi, sun zo tare da shi za su yaƙe ku, sai an tabbatar da addinin da ya zo da shi. Kaga wannan ba wani maganar ƙabilanci. Addinin musulunci ya zo bai kori ƙabilanci. Ka duba abin da ke cikin fatawar Makka. Mutanen Madina sun fito su suke kare manzon Allah daga sharrin wani, mutanen Makka ƴan uwan shi danginsa. A nuna maka addinin musulunci uwa da uba shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine danginka, shine familinka, shine ƴan uwanka, duk masu wannan kalmar shikenan sun fi kowa in dai bai shiga wannan kalmar ba, sun fi kowa wanda ba su ba. Wannan shine sai sa wannan nau'o'i na makirci kenan da mutanen Makka
suka shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya tsiratar da shi. Na'am. ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام نعم. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. نعم. ذلك كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. ومن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. الله سبحانه وتعالى yana ba da labarin musulmi da kafiri a wannan aya da yanda da ni'imar da take shiga cikin zuciyar musulmi ta haskaka da hasken imani da sauƙi da wani laushi da yake samu a zuciyarsa wanda wanda ba musulmi ba sa samu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman yuridullahu, wanda Allah ya nufi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya cika zuciyar shi da haske na musulunci. In ka an ce sharaha sadr ko shuriha sadruhu, wato an cika zuciyarsa kirjinsa da haske kenan. Ana cewa kirji ana nufi zuciya, saboda zuciya tana kirji ne ta ɗan ɓangaren hagu ta karkata. To don haka nan idan aka faɗi waje kamar a ce masallacin unguwa kaza karfe 9 suke sallah, dan Allah masallacin ne suke sallah ko mutanen da suke cikin masallacin? Ai mutanen da suke cikin masallacin ne suke yin sallah, ba masallacin da yake sallah ba. To in ka ji an ce ne sadru kirji, ana nufi da shi abin da ke cikin kirji shine mene? Zuciyar nan. To wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa da alkhairi, yashrah sadrahu lil islam, sai ya cika zuciyarsa da haske, ya faɗaɗa zuciyarsa, ya faɗaɗa zuciyar shi da musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya yi nufin cikin irada Allah da ƙudurar Allah da mashi'arsa Allah ya yi wannan shi kuma batacce ne, to ya Allah zai mishi ya ji sadrahu dayyiqan harajan, sai Allah ya sanya zuciyar shi ya zama ƙirjinsa, zuciyar kenan da ke ƙirjin sai ya zama dayyiqan kuntatacce, harajan mai ƙunci, shi ma mai tsananin ƙunci. Dayyiqan ƙunci ne, harajan ma ƙunci ne, amma sai aka haɗa su don a nuna tsananin ƙuncin. Wasu ma masu karatu sun ce harjan ne, dayyiqan harjan ka annama yas'adu fis sama, sai yayi kaman mutumin da yake hawa sama. A da sai a ta fassara wannan ayoyin, ba a kawai ana yi imani da shi, amma ilimi bai kai a gano wannan tashbihin da kyau ba, sai a yi irin zamanin nan na baya-baya. Wato yadda lamari yake, duk mutumin da ya tashi sama ya yi wasu kilomita, yanzu kamar jirgi yakan yi kilomita 3,500, 6,000, 7,000 a sama, cin sama yana ta tafiya kilomita dubbai yana sama. To a ƙa'idan wannan wuri da kullum mutum in aka ɗauke shi yana yin sama, to duk lokacin da ya ƙara sama, duk lokacin abin da yake buƙata na rayuwarsa yake ƙaranci. Wannan iskar da kake shaƙa a nan, to ba ita bace a sama. In kana sama za ka kai inda lokacin da ba oxygen, wannan iskar da kake shaƙa sai ka ja ka ji bata zo ba. Iskar da ke can babu oxygen da ke a cikinta, kai kuma oxygen ɗin da ke cikin iska shi kake shaƙa, kake samu kake rayuwa. Abin da kake fitarwa su kuma tsirrai da itatuwa da sauransu, su kuma su suke amfana da wannan iskar.
to lokacin da ɗan adam yake sama lokacin da zuciyar shi take ƙara hankalinsa ke tashi a taƙaice za a iya kai lokacin da ɗan adam in ya kai wajen nan babu cikakken guzurin oxygen da zai rayu ba to zai ta ƙoƙari yadda zai shaƙi iska ya kasa ya ji damuwa zuciyarsa ta yi ƙunci wanda ƙarshe zai iya zama ya halaka sai a nan Allah ya ce kafiri to kwatankwacin haka yake duk wannan iskar da yake shaƙar shi kamar haka yake ya ji al-sadrahu bayyinan haratan ka'annama yas'adu fis sama kamar wanda yake lalubo iska wanda ya hau sama yana hawa sama yana neman ya za a yi sha yanda ka san mutumin da za a ije dutse amma misali ya hau dutsen a guje sai ta numfarfashi ya ji kamar iskan da yake shaƙa baya ma gamsar da shi a ƙirjinsa yana neman kamar iskar da ya haka saboda gajiya da wahalar da ya na hawa wannan abun a guje sama to da zai ci gaba da sama wannan wahalar ƙaruwa zai ƙaru wannan zai ta ƙaruwa ne wannan ƙuncin da damuwar da mutum yake ji haka zuciyar kafirai yake من الآيات لقوم يذكرون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون وهذا kaga wannan addinin naka ko ishara islam wannan musuluncin da aka aiko da shi aka aiko ka da shi ya rasulullahi siratul mustaqim rabbika mustaqima shine hanya ko tafarki na ubangijinka mustaqiman da yake daidaice yake tafiya babu karkata a cikin sa babu iya cikin qad fassalna al-ayat Allah ce haƙiƙa mun fayyace ayoyi dalla dalla mun bayyana ayoyi cikin bayani cikin wato kowane irin wuduhi amma ba kowa zai gane shi ba liqaumin yadhakkarun da mutane ne masu ganewa masu tunani masu zikarantuwa su fahimci abu kuma in sun ji wa'azi ko sun ji tunatarwa su gane su yi tunani su fahimta su ɗauka to su ne kaɗai za su fahimci wannan abin nan ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana na ayoyi to nan dai Allah yana ƙara bayani akan yadda ya fassala yayi bayanin addinin musulunci da tauhidi da imani da kashe-kashen kafirci duka a wannan sura to Allah kuma ya fito da tsantsan tauhidi da imani yace to inna hadha siratu rabbika mustaqiman wannan shine hanyar ubangijinka Allah madaukakin sarki mustaqiman anan dai ana tabbatar da duk wanda bai musulunci ba bai da addini a wajen Allah na'am لهم دار السلام عند ربهم na'am وهو وليهم بما كانوا يعملون نعم لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون لهم دار السلام مؤمنين suna da darus salami wato ba a ce darus salami lahum ba su kaɗai ne a wannan ayin tana tabbatar da cewa duk wanda bai da imani ba zai shiga aljanna ba sai an ce lahum darus salami aljanna su kaɗai suka keɓanta da ita su musulmai wa huwa waliyuhum Allah shine majibincin al'amarinsu bima kanu ya'malun da abin da suka kasance suke aikatawa to wannan lahum daru salami bima kanu ya'malun wallahu waliyuhum ko lahum daru salami suna da gidan aminci aljanna kenan gobe a lahira inda rabbihim a wajen ubangijinsu wa huwa waliyuhum ubangijin nasu shine waliyun su sabbin lamarin su bima kanu ya'malun da abin da suka ce suna aikatawa aka ba su aljanna wannan ayan ta tabbatar mana da cewa dukkanin musulmi mai imani ya mutu da imani to Allah subhanahu wataala ce aljanna na ce kuma aljanna sharadin shiganta babu wani makawa sai da wannan abun shine imani duk inda mutum ya kai da yin wani abu amma zuciyarsa babu imani
to bai da rabo a cikin aljanna. Ana ce aljanna kuma darus salami ɗaya daga cikin sunayen aljanna. Wasu kuma su ce a sunan wata aljanna ne cikin aljannatai guda 8. Darul na'im, darul khuludi, darul salami, irin wannan. Jannatul firdaus, irin waɗannan. To ce sunayen aljanna daban-daban ne. Kowa kalan aikin da ya rinjayen masa, to akwai kalan aljannan da ta dace da shi zai shiga. Amma suka ce a darus salam kawai sunan aljanna ne, saboda lahum tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahu innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Da ita gidan da ita ake gaisuwa sunan Allah ne assalamu, sai Allah ya tazalli da wannan sunan a aljanna, sai ya saukar da wannan sunan a duniya, ya ce da ita musulmai za su rayu. Yasa da ka haɗu da ɗan uwanka abin da kai ce mai assalamu alaikum, assalamu alaikum, abin da zai amsa maka wa alaikum salam, salamu din dina ce. To in mutum ma ya mutu dan aljanna ma abin da mala'iku za su ce salamun alaikum din tun farko wa kalidu, za ku shiga salamu alaikum. In ya aljanna sun shiga zai so su tayi tun fiya salam assalamu alaikum, zai so su kenan. Salam din nan suna ne mai muhimmanci, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Afa adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum qalu bala ya rasulullah qalu qala afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Fa yada assalam da mutane suka dauka assalam shi assalamu alaikum assalam sifa ne, aiki ne. Lokacin da kace mutum assalam kar ka faɗa mai salamu alaikum ka faɗa ya zama munafunci. Me munafunci? Ka zama ka koye wani sharri a zuciyarka, to baka faɗa assalamu alaikum yadda kake a faɗa ba. In wanda kace mai assalamu alaikum ana son wai abin da kake nufi, kai fa ba za ka taɓa iya cutar da shi ba, ko kuma za ka yi a cutar da shi ba, ko kuma za a haɗa kai da kai a cutar da shi ba. Don haka ni tsakanina da kai assalam aminci ne. Shi ma sai ya mai maka ce wallahi ni ma haka ba zan cutar da kai ba, ba zan cutar da dukiyarka ba, ba zan cutar da ƴaƴanka ba, ba zan cutar da mutuncinka ba, ba kuma zan yarda a haɗa kai da ni a cutar da kai ba. Saboda ni ma wa alaikum salam shi ma'anar fa sallama. Domin muna faɗin sallama muna ɗaukar wannan ma'anar kawai muna ce assalamu alaikum, amma sai an gama sai mutum assalamu alaikum a ce a koma yana zagi shi, ko kuwa a koma ana haɗa yadda za a yi mishi buƙarƙashi a cuce shi. A'a wannan ba a yi sallama ba, asalin ma'anin sallama. Shi yasa sunan da Allah ya ije mana marayu ke. Shine wani a wani hadisi manzo Allah ya ce assalam wa atimu ta'am wa sallu bin nas niyam wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhuluna jannatin salam. Ko haka ba yace an wannan ko in kuka zan shiga janna afshu salama bainakum, afshu salam, ya da sallama. Wani sahabi ya ce ni na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shiga Madina na zauna wurin shi. Awwalu ma sami'tuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala afshu salam. Farkon abin da ya fara fadawa kullina sai na ji manzon Allah ya ce afshu salam, ko ya hada abinci tsakanin mutane. Shine muka rasa fa. Da kaji ana cewa assalamu alaikum kake dauka wasa ne. Allah ya san don cikin ilimin Allah ya san in babu assalamu duniya ba za ta zauna lafiya ba. Sai ce musulmai duk inda suke ko za su shiga gidansu ko a hanya ko a ina su rinka faɗin wannan kalmar suna aiwatar da ita. Shi yasa yanzu ka rasa abinci a gidanka, ka rasa abinci a gonanka, ka rasa abinci a hanya, ka rasa abinci a kasuwa, ka rasa abinci a ko'ina, ana ta rayuwa cikin firgici da hayaniya. Ba abin da ake nema sai mene, sai ya za a samu aminci. Wannan assalam da Allah yake koya mana. Sai sahabi sai shi farkon abin da manzo Allah ya faɗa shi assalam, afshu salam, atimu ta'am, sallu bin nas bil layli wan nas niyam tadkhul jannata bi salam. Shikenan Allah ya gafarta ku. Sadaka Allah subhanahu wa ta'ala ce
za su samu darul salami inda rabbihim. Inda nan indiya ce ba ta makaniya ba ta makana. Indiya makana ta makana tufidul makana la makana, tana ba da ma'anan makana ne matsayi. Suna da aljanna a wurin ubangijinsu. Ba wai Allah yana da wani wuri in suka je a cikin wurin aljanna take ba, a'a, ai ko Bahaushe ma yana faɗin irin wannan magana. Ai lamarin wane yana wurin wane, ai ba an zo shi za a ga al'amuran a wurin shi. Ana nufin dai shi zai gudanar da al'amarin wane, wallahi masal ala an ga sai ai lamarin wane yana wajen gwamnan, al'amarin yanzu yana hannun gwamna ko yana wurin gwamna. Ai ba za ka je abin kare shi a wurin gwamna bane, ana nufin gudanar da al'amarin yana hannun gwamna. To in mutum yana wannan misalin walillahi al-masal ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa waliyuhum, shine waliyyun mu'minai. Allah waliyyul ladina amanu. Akwai waliyai guda biyu. In an ce waliyu anan ana nufi da shi wanda yake cikin lamarin bawa. To Allah shine waliyyun mu'minai, kafirai su kuma waliyyun shine shaytan. A bakara aka ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah shine majibincin lamarin mu'minai. Duk mu'mini kar ya ji bakin ciki, kar ya samu damuwa, ya miƙa wa Allah lamarinsa. Da yawa wahalar da muke sha imaninmu ne da ilmu da tawakkalinmu ya kada. Amma wanda duk Allah ya ce shi zai jinta lamarinsa zai wahala, zai shiga ƙaƙani kai, zai shiga ƙaƙani kai. Matsalan ba mu ba Allah kulliyan mu bane. Idan ka ba Allah kulliyanka, to shi kuma Allah zai baka inaya bil kulliya, zai baka inaya ta gaba ɗaya, ba ta inda za ka samu matsala. To sai ka ba Allah, ka ce ka yarda da Allah, ka yarda da Allah ne mai, ka yarda da Allah ne mai, amma raba kana fargaba, kada abu ya fare ka manta da Allah, kana fargaba kada wani cutar da kai a nan ka manta da Allah, kana fargaban ana rubuta a zo a raba baka, kana dan kwaɗayi kana dan tuna bari in je wajen wani in tuna mishi kar ya rabu ba ni, ka manta da Allah. To wannan rashin ba Allah kulliya, rashin ba Allah kulliyar mu gaba ɗaya yasa muke samun damuwa. Da amma mumin da ya ba Allah kulliyarsa, to har a rayuwar duniya ba zai sha wahala ba. In ma ya sha wahala wani imtihani ne, amma ba zai shiga rayuwar kakani kai ba, ba zai taɓa shiga rayuwar kakani kai ba. To amma bayan wa Allah kulliya shine ke da wahala. Inda za ka gana ka koma kisan sayyidina Abubakar. An zo za a je yaƙi, sai ya tattaro duk abin da ya mallaka ya kawo manzon Allah. Yawan mutane suna ba da labarin nan ko suna sauran labarin nan sai su rinka jin daɗi, amma ba su tsayawa su lura da ma'anan da ke ciki su kuma su ɗauka. Sai ya tattaro duk abin da ya mallaka sai ya kawo ma manzon Allah. Wato duk abin da ya mallaka ya ba Allah. Sai ka tambaye shi me ka bar wa matanka da ƴaƴanka da iyalanka? Sai ce na bar musu Allah da manzon Allah. Haji karatu, na bar musu Allah da manzon Allah. Ya ba Allah gaba ɗayan shi, to shi ma Allah zai ba shi kulawa a gaba ɗayan shi. Sai ƴaƴan nashi ba su zarta ba, iyalin nashi ba su zarta ba, ko manzon Allah bai ci mishi raba kan maida musu da na abinci ba, ya san imaninsa ya kai haka. Sai aka karɓa dukan. Wani ko ya zo zai je mayakin aka ce ya za ka ya ce a je ka tafi iyayenka. Ya ce ya Rasulullahi zan je in jihadi, ya ce je ka bi iyayenka shine jihadin ka kai. Je ka bi iyayenka hidima fa kana da iyaye tsofaffi sai ya je ka musu hidima. Shi anan an ga tawayansa anan ne, ya je ya wancan hidima shine madadin jihadin. Saboda Abubakar radiyallahu anhu da ya ba Allah kulliyarsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi inaya bil kulliya, ya bashi kamilul inayat, cikakken inaya. Ba abin da ya rasa a duniya ai ya koma zuwa ga Allah, ya shi kuma mutum zata ba. To amma wanda ya dage shi sai ya rafa kafa. Ana imani
ala musulunci ana yi ana jera kafa ana tuna duniya ana karkata zuwa wani abu. Wasu malamai suka ce rana ɗaya ne ba, wasu malamai suka ce annabi Yusuf alaihi salam wai ana cikin kurkuku zai fita, da aka kulle shi a kurkuku ba a sa mishi da cikin da zai yi ba, sai ce ma wanda zai fita cikin mutane guda biyu da suka zo ya ba su fassara mafarki, ya ce kai za a kashe ka ne, kai kuma za ka rayu, za a koma ta kai wajen sarki ka ci gaba da hidima. Sai ya ce masa da Allah uzkurni inda rabbika, shikenan in ka je ka ce mishi ina nan fa, ka je ka ce mishi ina nan, ka ce mishi ina nan a tuna da ni, kai in zo in daɗe wai a ɗan fitar da shi. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce da ya faɗi haka shi ne sai Allah ya ce fala bisa fil sijni bida asiri, yau Yusufu har wani kuke cewa ya tuna da kai ba ni ba, to zauna a kurkuku shekara 12, ya zauna shekara 12 a kurkuku saboda ya ce udkurni inda rabbi, ya ce wannan in ka je wajen sarki ka ce akwai Yusuf ina nan dan tuna da ni, ina dan duba lamari na a sa fayil dina a kusa a kyauke ni. Da Allah ya ce je ka za ka zauna a kurkuku shekara 12. fa ansahu shaytanu zikra rabbihi walabisa fi zikri bidda asiri, sai Allah ya mantar da wancan mutumin bai faɗa ba, ba ta yi har ni ta yi wanta da ka ce Allah Allah duk abin da ne maka yau kuma haka ya kama kafa da wani, haka Allah ya ce Allah na da kishi. To wannan kishiyoyin da muke sama Allah a ga yaro wanda kullum ake so a kore su a sofanci, to shi ne yake cutar da mu. Sofi shi duk sai kori wannan a ga yaro ya kalli Allah kawai. Wasu suka ce a wasu sun fassara da wannan kowa ya sani, ba wai ina nufin shi ne kadai fassaran ayan ba, wasu sun fassara daban cewa uzkurni inda rabbika an samu shaytanu zikra rabbihi wa zukurni inda rabbika nan ba sarki ake nufi ba, amma dai malamai abin da suka faɗa kenan. Kuma babu laifi tunda a lokacin bai zama annabin Allah ba, a lokacin bai riga ya zama annabin Allah ba, kuma Allah yana jarabtar mutane gurgurin imanin su kamar yadda ya tabbata a yanzu. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wannan. To duk yanda za ka yi ka rinka kokari kullum yaƙinin ka da Allah yana ƙaruwa, kana jin kai fa Allah shi zai maka. Allahu waliyyul ladina amanu, ko ba haka bane? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Duk ka manta da wannan, Allah ya ce shi zai jikince ka. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Gashi ya ce maka karara. Wani daga cikin bayin Allah sunansa Umar ibn Abdul Aziz, ya zo ya rayu ya yi rayuwa na zuhud, ya mutu duniya gaba ɗayanta, shine khalifa na zamanin sa, ya cika duniya da adalci. Sai gashi zai mutu ya bar duniya bai da komai. Sai ka ce wai kai to duk abin da kake da shi ka ƙara ka ƙi ka tara komai a duniya, ka tare ƴaƴa cinkis, me za ka bar ma ƴaƴa kuɗi? Ya ce ƴaƴana kuma, ya ce me za ka bar musu ne? Ba za ka bar musu? Ya ce a'a, ai duk wanda ke tara dukiya don ƴaƴan shi to bai san Allah bane kuma bai san rayuwa bane. Aka ce kaman ya ce a to ɗana ɗayan biyu ne, ko ya zama na banza ko ya zama na kirki. In ɗana ya zama na banza ne, in na tara masa dukiya ya gada, bayan na rasa aikin banza zai yi da shi, bala'i na nan a kaina. Kenan bai da amfani in tara ya ɗan banza dukiya, don in ya rasu, in na rasu bayana kar ya zo yi aikin banza, tabbas kuma abin da zai kenan ina nan ma yana aikin banzan balle kuma bayan. Ɗana na biyu ko ya zama na kirki, wani zai ce to ai kila ɗan kirki ne, salihi ne, shi ma ba ka da bukata. Kuma zai ce ɗanka ɗana nagartacce ma bai da bukata in tara min kuɗi, saboda mene? Allah ya ce shi ne majibincin salihan bayi, to na raina jibintan da Allah zai masa ne? Na raina na Allah ne? Sai ni in ce bari in shirya masa wani abu saboda Allah ya gajiya?
ya ce inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin, Allah shine mai jikin lamarin duk wani mutumin kirki. To in ɗana ya zama mutumin kirki, jikintan da Allah zai masa ya ishe shi, ba sai na bar mai dukiya ba. In ya zama na banza kuwa, min babu aula, dama bai kamata a bar mai dukiya ba, dan in yi aikin banza an yi masa ya sha ba, shikenan na taimake shi aikin banza ke. To ka san mene wanda ya yi maganin ya ce bayan wasu 'yan shekaru sai ya rasu, sai ya zo masallaci ya ga ɗan wannan mutumin da ya rasu cikin 'ya'yan shi bayan wasu shekaru yana kyautan dubbai ko miliyoyin kuɗaɗe da ɗaruruwan abubuwan hawa, yana kyautarwa fi sabilillah. Uban shi bai bar shi komai ba, amma da ya zama mutumin kirki, Allah ya kaddara masa sai ga shi ya samu. ‘Ya'yan sarakunan da suke kafin shi an bar musu mamakon dukiya, ya ce a daidai ranar da ya gaishe yana kyautan wannan miliyoyin kuɗi, a ranar ya ga ‘ya'yan wannan sarakunan da suka gaji dukiya a baya suna bara, a ranar ya ga suna bara. Saboda haka kaga wannan yana nuna maka ɗanka tarbiyya yake bukata, ba kuɗi ba. In ka kuskura ka ce kuɗi ne, ai ni bari in samu gida in gina wa ‘ya'yana gida. In baban ya gina maka gida, in shi gina maka duba, shi baban shi gina maka gida. Wa ya gaya maka shi ne hikima? Ba mu ga mutanen da aka yi musu ɗaruruwan gidaje ko gidaje masu yawa suka rayu suka sayar masu da komai. Ba ga mutanen da aka yi musu miliyoyin kuɗi ba suka koma ‘yan raraka yanzu gidajen wasu. Dukiya ba shi ne abin da ya fi cancanta ka bar wa ɗanka ba. Abin da ya fi cancanta duk abin da ka mallaka a duniya ka zuba shi wurin tarbiyyar ɗanka, ka samar mashi da kyakkyawan tarbiyya, kyakkyawan ilimi na nagartattu, ka haɗa shi da mutanen Allah, bayan Allah nagartattu, wanda ko ba ka nan za a yi maka addu'a. Yi maka addu'a, wasu yi maka addu'a. Kullum ina faɗa mutane ka duba wannan ɗabi'ar malam Bahaushe da kai masa wani abu alheri sai ta Allah zai iyaye, saboda ya san tarbiyyar ba naka bane na iyayen kai. Su suka ɗaura ka akan wannan tarbiyyar, suna can suna kwanci a kabarin su, amma ana nan kai kana aiki, dan suna aiki ana la'ala musu addu'a, dan ma za a tira da yi yana aikin ma da haka ne aka ce Allah zai iyaye, ana san suna babba matsayi, shi kuma dan ya ji daɗi, shikenan an gama da shi, an ma iyayensa addu'a. To irin waɗannan ƴaƴa ya kamata mu yi tunani da zamu ba su, ba mu ta tunanin mu samu ƴaƴa mu ba su abinci, mu ba su tara, mu musu kayan sallah, mu musu kaza, duk wannan aikin banza ne in ba samu tarbiyya mai kyau. In su samu tarbiyya mai kyau shine za su tuna da mu, za kuma su yi aikin alkhairi a tuna da mu a mana addu'a. Dukiya ko wannan na Allah ne, in Allah ya kaddara maka ka bacce in bai bar maka ba wani kaskanci bane. Wanda ya fika ya bar duniya ɗan gona kawai ya bari da baiwa ɗaya da ɗan wani mayafi da ɗan silke a cikin wurin ina a wurin mene ake ce ma ban rahan mene jingina. To shi kenan zana haka ya bari wani gona haka dan wani kaya haka, hasali ma sirkinsa na yaƙi yana jingina gidan bai yahude wanda aka ce ya bar kayan shi a jingira. Ai kasan da bar duniya bai bar dukiya ba. Jingira shi ne baka ɗauki kaya wani bukata ya taso ka ce to ban da kuɗi amma ina da wannan kayan da Allah gashi ba ni kaza in na samu kuɗin ya zo zan kawo maka in karɓa. Sai mutum ya rasu ya bar kuma wannan kayan bai dawo ya karɓa ba. Wannan Allah haka ya faru, wani ya zo yana son dukiya a wurinsa ya ce ɗauki sirken nan naka na waje ko wajen wani ka ce gashi nan ya karɓa ya baka kuɗin ka je ka biya buƙatar ka, ni in kuɗi ya zo zan je in karɓo in biya shi kuɗin karɓo. Yi wa Fati bai je ya biya a karɓo ba. To kai sai ya zama abun kunya? Sai ka bar wani abun kunya bane ko kaɗan. Abun kunya shine ka bar ƴaƴanka ba tarbiyya. Shine babban abun kunya. Mafi girman abun kunya kenan. Mutum ya bar ƴaƴan shi ba tarbiyya, bai samu tarbiyyar da ya dace. Allah ya dace. Na'am. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكبرتم من الإنس. نعم. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. نعم. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا
ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكبرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. الله سبحانه وتعالى يتي أرانا القيامة يوم يحشرهم جميعا Allah zai tayar da mutane gaba ɗaya, zai tayar da su gaba ɗaya, wato musulmai da kafirai da wanda aka bautawa da wanda suka bauta, duka za a tada su gaba ɗaya. Za a ce ya ma'asharal jinni qad istaktartum min al-ins, ya ku mutanen, ya ku jama'an aljanu, haƙiƙa kun ɗiba tawaga da yawa, kun ruɗi jama'a da yawa daga cikin mutane, kun ruɗi jama'a da yawa daga cikin mutane, kun halakar da su. A san da yawa wanda suke halaka sanadiyan aljanu ne, shayaɗin al-jin. To qad istakbartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi, sai waliyansu daga cikin mutane sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, ya Allah sashin mu ne ya more wa sashi, sashin mu ne ke more wa sashi, wato dai mun yi cuɗanyi na cuɗanye kai, sun amfana da mu ne muka amfana da su. Istamta babuna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, har muka kai wani ajali, wani iyaka, wani lokaci da ka yanke mana wannan lokacin. Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, wato ka zo mana wannan ajalin na mutuwa, li kulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, har aka zo wannan ajalin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala anan a ce mu ɗan mutanen aljanu da mutane ɗin nan annaru maswa, yau wuta ne makomanku, khalidina fiha, wannan wuta da za ku shiga kuna masu dawwama a cikinta, illa ma sha Allah, har inda Allah ya so. Inna rabbaka hakimun, ubangijinka yana da hikima cikin duk abin da yake, alimun masani ne da dukkanin komai. Sadaka wannan abin da zai faru da ‘yan wuta kenan a lahira gobe, a lahira za a zuba su auta, kuma a ce musu wutan nan dawwama dasi, khalidina, alkhuldu shine dawwaman da babu fita, abin da zai dawwama ba zai ƙare ba, shine khuldu, zai zama abadal abidina kenan. Saboda malamai suka ce duk malaman musulunci in banda kaɗan da suka sha aka mamini aka ma yi musu raddi, suka ce wai akwai ran da wuta za ta ƙare, wutan nan in ta ƙare za a kwashe ɗan wuta a wanke su a kai su aljanna bayan wasu shekaru masu yawa, wai saboda illa ma sha Allahu da aka faɗa, da saboda ma da mutu samawati wal ardi illa ma sha Allah a wancan ayar, saboda la misila fiha a haƙa ba a cikin suratul nabai, suka ce hujjojinsu kenan. Malamai suka fata-fata da wannan ra'ayi. Allah ya faɗa ayoyi ba iyaka, manzon Allah ya faɗa a hadisai ta yawa, duk in an shiga aljanna akwai lokacin da za a kai ga ‘yan aljanna iyakansu kenan, ‘yan wuta iyakansu kenan, za a ce ‘yan wuta, ‘yan aljanna kuludan kuludan, ‘yan naru kuludan kuludan, ‘yan wuta, ‘yan aljanna dawwama ba fita, ‘yan wuta dawwama ba fita, haka za a zo a gaya musu. Saboda haka kuma aljanna Allah bai yi ta na kafiri ba, mumini kuma Allah ya yi aljanna da shi. Yanda kafiri yake kafirci baya da niyyar ya fita daga kafircin, to shi yasa Allah ya saka shi a wuta gwargwadon niyyarsa ba ran da zai fita. Yanda mumini yake sa imaninsa, duk wani musulmi in ka tambaye shi zaka ce ya zuwa shekara nawa zaka bar musulunci, yace subhanallahi, shi yana son yi imani iya rayuwar shi, to saboda yana son yi ruwayi har abada, ya ce idan yana da imani in ya shekara dubu da Allah sai ce shi ma zai ba shi aljannan da ba ta da iyaka, tunda shi ma bai bi imani shi iyaka ba. Wannan niyyar ita za ta kai shi aljanna, bai bi imanin sa iyaka ba, ya ce ni imani na har duk matuƙan ina raye. Allah ce to matuƙan kana raye a aljanna ba fita, niyyar nan naka ita za ta dawo da kai aljanna, aiki mu ba zai dawo da mu ba, aiki mu ba yawan zai ba mu aljanna. Saboda haka amma wannan niyyar sai Allah ce to na ɗauki wannan niyyar ita kaɗai, ita zan baka aljannan dawwama dalilinta. Shi kuma kafiri niyyar shi
na zai dawwama cikin ƙin musulunci da kafirci, wannan niyyar nashi sai ta kai ta yasa ka ji a hadisi ya ce niyyatul mu'mini ablahu min amali. Mana ya fi aikin ma ya kai a sako, mu ga shi aikin bai kai mu ba, niyyan ya mene ya kai mu mana, aikin bai kai mu ba. Za a ce mu shiga aljanna saboda abin da muke aikatawa kaza kaza, duka gaskiya ne, haka ne, amma dawwamin aljanna da ni'imomin aljanna ya fi ƙarfin abin da muke aikatawa. Sabon falalan Allah ne da rahmar Allah ya duba niyyar mu sai ce bari ya ba mu wannan. Allah ya dace da mu. Ina ganin insha Allah nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. Na'am. Amin. Amin. Na'am. Sai abu na farko, mutumin da suna azumi suna zage-zage ba azumin su ya ƙasa ya tawaya a duk wajen malamin fiqh. Wajen malamin fiqh wanda su ne suke karantar da karatu na bana ba sai azumin su ya ɓaci, amma dai suna da tauyayyen azumi. Shi asalin musulmi ma baya zagi, baya la'anta, baya kaza, ba sifan mumini ba ne. Amma sai aka samu wai mutum musulmi wai ne wai mai azumi, wanda manzon Allah ƙarara dalla ya ce fa iza kana yawmu sawmi ahdikum fala yarfa wala yaskhab wa in shatamahu aw qatalahu ahadun falyaqul inni imri'un sa'im. Dalla manzon Allah ya ce in ranar azumin ka yayi kana azumi, kar kai iface kar kai alfasha da bakinka, har in wani ma ya ci mutuncinka ko ya neme ka da faɗa, ka ce ni fa mai azumi, amma duk ka kasa wannan. Ai kaga wannan mutumin kuwa ya gurguye azuminsa, Allah ya kiyaye. Na biyu kuma, bai kamata yana sauraron alƙur'ani a lokacin da yake saduwa da iyalinsa ba, ko da kuwa cewa ba lalai a ce masa ga wani aya ko abin nan kai tsaye da ya haramta shi ba kai tsaye. Abu ne wanda shike da yawa wasu malaman za su nisanci haka, ƙila saboda ganin halin da yake ciki bai dace da girmama alƙur'ani. Amma kuma an samu a cikin magabata wani bawan Allah da ya ɗamfar da alƙur'ani, shi baya son ya ji lokacin da ba yana karatun ƙur'ani ko ana karatun ƙur'ani. Sai in zai shiga makewayi sai ga kamar zai asarar lokaci, sai ya kira ɗan shi sai ya zauna ta waje ta karatun alƙur'ani, yana jin karatun alƙur'ani ne shi yana makewayi. Saboda shi yana ganin kamar asara ne, ya ɗau lokaci a makewayi wai yana kama ruwa yana tsarki, shi ba ya zo ƙur'ani, ya yi asarar lokaci. Saboda sai ɗauko ɗan shi makarantar alƙur'ani sai sa shi ta wancan, sai ce rika karantawa da ƙarfi, shi kuma yana can yana jin buƙatar sai yana ci. Don da suka yi kiyasi da wannan sai su ci mishi da ba wani abu bane. Tambaya na ƙarshe shine mutumin da wai shin wani waliyi ko wani bawan Allah yana iya tada gawa. Abin da yawan mutane da ba su gane ba kan yasa ana son mutane su gane karatu, su gane musulunci. Shi fita da gawa akwai abin da yana nan a tare da mutanenmu na ɗaiɗaikun suna nan suna yi da shi a nan. Ya fita da gawa girma a wajen Allah, ya fi nuna wilayar mutum, amma ba ma yanzu muna nan da su suna nan suna da wannan abun a nan, amma ya fita da gawa abun mamaki. Amma abun mamaki kuma mu wata ba ta so muke ba, wanda ya tada gawa shi da abun mamaki. Mene istiqama, a ga mutum a hanyar Allah ta kai ɗaukar baya waiwaye, wallahi la ta fi na wanda ya tayar da wani.
ko wanda ya tada wali in bai zo nan ba to akwai sauran shi. Bai taɓa tada wali, bai taɓa tada matacce ba misali, bai taɓa yin wani abu da aka yi mamaki ba, amma ba a taɓa ganin ya saba wa Allah. Kullum a hanyar Allah yake ɗoɗar, to mafi girman wilaya ke. Duk wani wilaya ga wani wali ka sa wani guda 3 ko 1000 ma, wannan ga teku ya taka saboda ɗarin wilaya ce bismillah ya taka teku a ruwa yana tafiya a kan shi, da ya sauka can ma sai da ɗigo ruwa ƙuran ƙafan shi ma ya wanke, ko baka gani ba, da ya sauka a kan teku a kan ta ya taka, da ya sauka sai ɗigo ruwa a gaba ya wanke ƙuran ƙafan shi, ita kwata zama ta yi ƙafan shi ba ruwa aka yi taka ta kamar yadda taka shi. Ga wani kuma wani ne kaza aka ci aka watsar da ƙasusuwanta ya buge ta tashi, ga wani waliyin da ya fi su dukkan wilaya amma bai iya ko ɗaya ba, amma dukkansu kuma da shi suke tawassuli. Ba ku san kisa wani so ne ba da suka ga shigan kogo aka ce kowa ya je ya roƙi Allah a kawo abinci, wannan ya je tawassuli, wancan ya je tawassuli, da uku sai ya rasa shi ne zai tawassuli da shi. Yace dan Allah wai da me kuke tawassuli da Allah ya kawo? Da ce wallahi ni dai da ya ce raɗa mishi ce wallahi da wani bawan Allah wani tawassuli. Sai ma ce wallahi shi ma yaje Allah da me kike tawassuli, ce wallahi ina kaje ce Allah albarkatu bawan Allah wani ka bani kaza. Shi ne kuma duka wannan bawan. Ashe shi ne wannan bawan shi ma ban san shi ba. Da su suke tawassuli akan Allah ya ba su, shi ko yana so da wani sama ya zuri Allah ya ba shi wallahi. Haka Allah yake abubuwan shi, sai girman ne sunan abin wannan karama da muke gani, mafi girman karama shine wasana ilahi na siddahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Mafi girman karama shawai Ibrahim ke, mafi girman karama wannan Allah ya kiyaye ni duk wani abin da aka ce ba shari'a Allah bane, ba za a gana in karkata ko kadan zuwa gare shi. Duk abin da Allah zai datar da ni ina tafiya ɗaukar ne akan hanyar Allah. Inna hadha sirata rabbika mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Shine wannan hanyar na ubangiji na Allah da wallahi tallahi shine mafi girman wilaya. Duk wani abu da zai ce mafi girman karama, duk wani wanda zai ce maka akwai wata karama sama da wannan, to ya faɗa maka san ransa ne kawai, ya faɗa maka san ransa ne. Ai malamai a littafansu ma an kana karantawa za ka ji ce wani waliyi ya yi tafiya a ruwa, wani tafiya ya sauka, wani waliyi ya tashi a iska, wani waliyi ya yi kaza, amma wanda ya fi su wilaya shi kuma ya zauna a daji yana neman abinci Allah ya bashi bai bashi ba, yunwa ta kace duk kuma ya fi su wilaya. Shi kuma yunwa ne ajalin sa, bai ce Allah, shi wani waliyin ma ba zai iya roƙon Allah ba, shi matsayinsa ma ya roƙi Allah ya bashi abinci, wai a matsayin shi ya kai ga shi yana ganin gaskiya in yi ma Allah haka, yi ma Allah ga abinci. Duk mu da muke roƙo Allah, matsayin mu ne da ke ba, duk matsayin mu ne da ke ba, shi da matsayin shi kai ba zai yana jin kunyan Allah, saboda shi yana kallon wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ya ce zai ban in gajin hakuri sai na tana mai, ya manta ne, ya gafala ne, ya rafkana ne. Allah ba zai rafkana da ni ba, Allah ba zai manta da ni ba, duk ne sai na tambaye shi sai na roƙe shi wannan abu, sai dai in roƙe shi yardansa, in roƙe shi ƙarin kusanci zuwa gare shi, in roƙe shi gidan lahira. Amma wannan duniyar Allah ya ce zai bar in zauna kawai. Don haka ni zan mushi duk abin da yake so ne, ina roƙonsa lahira da yardansa, ina neman yardansa, amma duniyar nan ba zai roƙi Allah komai a cikin ta ba. Saboda ya ce zai bar, to kuma shi yana cika alƙawari. To amma imanin ne da yaƙinin da matsayin bai kai ba. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu fi. Kuma ba kai ba dai Allah ya ba mu ikon kofa. Fatashabbahu in lam takunu mislahum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gafarta mu gabatan mu wanda suka roƙo a masa addu'a. Allah ya cikin iyayenmu da nasu gaba ɗaya. Alhaji Bala Allah ya gafarta masa. Allah ya nawwara kabarinsa, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Wannan aiki da alheri da yi Allah ya dawwar masa da ladansa. Kurakuransa Allah ya fi masa. Mu kuma Allah ya ba mu sa mu ma mu cika da kyau da imani. Dukkanin bukatunmu na kowa Allah ya biya masa farma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
fitintunin da ke damun garuruwanmu wasu yankuna a jihar Katsina da yankunan da ke jihar Kaduna da wasu yankuna a Niger da birnin Kebbi da Sokoto da wasu yankuna da yawa a arewacin Najeriya Allah ya ɗauke mana gaba ɗaya. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله